Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Uwa ina mana barka da wannan lokaci da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Masha Allah, wannan bidiyon za mu yi wa ‘yan uwa bayani yadda za su iya duba website ko kuma in kina so su bincike akan wani mai project musamman sauran website da muke shiga muke invest ɗin kuɗaɗen mu ko kuma sauran crypto in suka fito. Kana so ka gaya website ɗinsu ya sun cika ƙa'idodin domain ɗinsu, yaushe ma zai expire, waye ma CEO ɗin, mai kamfanin, a ina yake. To wannan hanya ce wanda mafi sauƙi. Akwai hanyoyi da yawa da ake bi ake bincike irin wa'innan, amma kuma za mu ɗauki wannan hanya kamar ita za ta fi sauƙi, kuma insha Allah za mu kawo wasu hanyoyin yadda za ka iya gane ko waye ne wannan mai project ɗin. Hakan zai taimaka wajen kare kanmu da faɗawa hannun scammers da 'yan damfara, musamman a cikin wannan harka ta online akwai macuta sosan gaske. Da farko za mu tafi browser mu haka, kuma ina roƙon 'yan uwa in wannan shine farkon zuwanka wannan YouTube namu, ina roƙon ka kai mana subscribing, kai mana liking, kai mana share. Kuma duk wanda yake da tambaya akan wannan bidiyon ko kuma akan wa'insu bidiyo ma akan wa'insu abu ma zai iya mana magana a comment section. Da farko za mu je mu rubuta hoyens.com. in muka rubuta haka sai mu shiga, sai ba mu searching. Yau ga gurin searching, bara mu dan gyara shi yadda zai fito sosai. To na sai mu je mu ɗauko to me za mu bincika ma? Ok, bara mu bincika wannan project namu na Africa Arbitrate. To na yi copying ɗin link ɗin, sai mu zo mu pasting ɗin sa a nan, sai mu danna searching. To kamar haka gashi mun yi searching ya buɗe mana haka. A nan sama gashi nan domain, ga sunan registration wanda ya rijistan domain din, ga shi kuma a nan farko nan gurin an yi rijistan sa 2022 ɗaya ga watan 7, kuma an yi updating ɗinsa a 1 ga watan 7. a ranar da aka ƙiri domain din, a ranar aka yi ok, wannan an yi rijistan sa 1 ga watan 7 2022, kuma zai expire a 2029 akalla yanzu muna 2023, akalla yanzu muna da shekara kusan 6 kafin wannan domain din nasu ya expire, akalla kenan, ko kuma wata 6 shekara 6 ma da wani abu. Nan kuma gashi nan update, lokacin da suka yi updating ɗinsa 12 ga watan 12 da kwana 28 suka yi update din wannan domain din. To wannan yana nuna shi ma ya ɗaya daga cikin alamun cewa da zaka gane lallai wannan domain din, ko kuma in ce wannan project din ba wai an zo ne da wasa ko kuma domin an zo a gudu ba. Za ku ga domain sun cika kowane irin ƙa'idoji, amma kuma domain din da suka sa duka bai wuce shekara 1 ba. To gaskiya in dai ba wai babban project bane, an san project din sosai, yana ba mutane shawara su guji irin wa'annan project din ko kuma su yi kaffa da shi. A ƙasa ga details ɗinsa, shi mai kamfanin, ga sunansa, ga project ɗinsa, ga komai da komai nasa, ga lambar wayarsa, ga kuma email address ɗin kamfani, ga admin shi ma nasu, ga kuma cikakken bayani na wannan admin din, shine ya kasance a mazaunin admin na shi wannan kamfani. Duk dai bayanan su ga sunan har da postal code. Kaga a nan kowane irin ka'ida da ake bukata sun cike. To ga dai sunansa a rubuce, to amma ba mu san shi ba, muna so mu san waye wannan Johnson Michael din. Sai mu zo mu yi copying din sunansa haka, kawai sai mu tafi browser Google ko haka, sai mu pasting din sunan. gashi nan ma sun nuna mana tun a farko. A nan gashi nan CEO
Africa Arbitrate. Sai mu shiga, zai bude mana YouTube, zai nuna mana shi gashi nan. Wannan to shine mai project din. Daga nan kai ma zaka iya dora bincike, a kansa ka gano kowaye shi da sauran dai bayanai. To sai mu koma kuma mu je mu dauko shi ma wani link din. To wanne za mu dauka? Wani link din domin su ma ga, ko kuma bara mu rubuta, bara mu yi searching din Ethereum mu ga sunan su ya yake. Okay, gashi nan ethereum.com. to sai mu searching mu gani. Okay, to gashi nan su ma kamar yadda muke gani ga registrar wanda ya register wannan domin din 2011 a zai expire 2014, ga kuma shekarar da suka yi updating ɗinsa. Abu nan da ma suka yi updating na shekara ɗaya. Ga shi ma bayanan registration, ga kuma sunan asalin mai wannan project ɗin, ga kuma lambar wayarsa da dai komai da komai. Su ma kaga kowane ka'ida sun cike. To wanne, bara mu ɗauki wani. Yawa, ga wannan na link da ake cewa za a ba da data free. To bara mu zo su kuma mu gani ya abin nasu yake. Sai mai searching. Okay, su ma gashi nan kamar yadda muke gani, lallai ga domain din su sun siya tun 2022 kuma zai expire 2029. Kaga shi ma yana da tsayi. To amma kuma matsalan shine ba su cike asalin cikakkun bayanai na shi wannan domain din ba. Babu daga wa'annan bayanan sai wannan kawai, babu sauran admin registration, babu address da dai sauransu. To wannan gaskiya yana da kyau mu guji irin wa'annan link din, saboda kun ga dai domain din yana da tsayi sosai, amma ana amfani da wannan damar ne domin a tatsi bayanan mutane. Ire-iren su da yawa phishing link ne yawanci. To wannan shine kaɗan daga cikin hanyoyin da ake iya duba website ko kuma shi ne project. Wannan mun yi in brief ne, amma sauran cikakkun bayanan kuma da hanyoyi da ake bi suna nan zuwa. In an ba mu haɗin kai, an bibiyi, an mana liking ko kuma an mana share da subscribe, insha Allah za mu ci gaba da kawo ire-iren wa'annan abubuwan wanda in Allah yadda za ka kara kanka. Kana ganin website, kana ganin sa sai dai kai dariya, kawo da ka san wannan ba shi da kyau. To mu huta lafiya.